wani matashi ya bankado wani sirri wanda ba ku san shi ba game da wannan film din labari na, ko mu ce ya to wani asiri akan wannan shahararren shirin film din labari na. Ku biyo mu ku ji yadda abin ya kasance. Ya Wuya TV gaskiya sirararta. Ya Wuya TV gaskiya sirararta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun dora sabbin shirye-shiryen. Ya Wuya TV. Wani matashi ya bankado wani sirri wanda ba ku san shi ba game da wannan film din labari na, ko mu ce ya to wani asiri akan wannan shahararren shirin film din labari na. Ku biyo mu ku ji yadda abin ya kasance. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, dan uwa daure kai subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da yake cikin masana'antar kanewa cikin sauki. A hakikanin gaskiya kowa ya sani a jerin fitattun jaruman, ko kuma in ce fitattun sanannun sababbin fina-finan Hausa musamman masu dogon zango. Babu wani film da zai iya fitowa da kikirji ya ce yana kara da wannan shahararren film din labari na. Ganin yadda wannan film din labari na ya yi kaurin suna, duniya ta san shi baki daya. Hakan ne ya sa mutane da dama suke ganin wannan shahararren shirin mai suna labari na yana ɗebe musu kewa. Suna kallon sa fiye da tunanin masu tunani. Mutane da yawa suna kallon film din labari na, kuma nasarar film din labari na ta faro asali ne tun daga film din labari na da aka fara dora a tashar Arewa 24. Daga bisani ake sauke shi a tashar YouTube wanda ake lakabi da Saira Movies. Hakan ne sa mutane suke dandazo suke dafifi suke kallon wannan film din mai suna labari na. Kawo yanzu dai an gama season 4 episode 13. Saboda dama al'ada ta sha'arewa 24 ce kowa ya sani. Ana tsakiyar yin film mai dogon zango, sai a tsaya a tafi dogon hutu, sai a shigo da wani sakamakon shi ma a bashi dama. Yanzu dai ta sha'arewa 24 tana nan ta ɗauko gidan Badamasi da kwana 90. Akwai kuma sirrin ɓoye da suke yi. Daga zarar sun gama za a dawo cikin shirin film ɗin labari na. Wani matashi yana shafin TikTok ya yi ƙaurin suna an san shi. Babu inda ba zai zaga ba a gane wannan wane ne. Ya fito ya yi tsokaci wanda ake wa lakabi da Bakano. Ya fito ya yi tsokaci ya ce zai bayyana sirri, wani tonan asiri zai yi akan dalilin da ya sa Samayya bar shirin film din labari na. Mun ɗauko wannan gagarumin bidiyon wannan matashin inda yake faɗa a kansa da kansa, ko kuma in ce inda yake sanarwa da magoya bayansa ga dalilin da ya sa Nafisa wato Samayya Abdullahi ta bar shirin film din labari na. Mu dai ba za a ji mutuwar sarki a baki na ba, amma matukar kana bibiyan mu yanzu za mu sama bidiyon, tunda dai an ce wai gani da ido maganin tambaya. A hakikanin gaskiya maganar da wannan bawan Allah ya ta ji hankalin mutane, kuma ta dugunzuma masu kallata kallon shirin film din labari na. Hakan ne yasa wasu daga ciki da yawa ma jaruman ciki ko kuma makallata kallon labari na suka ce sun daina kallo. Inde wannan dalilin ne ku yasa Samayya ta bar shirin film din labari na. Sai dai ta bangare guda kuma filin namu yayi tattaki ya je har gurin Samayya wato Nafisa, domin ya jiyo dalilin da yasa da gaske ne magana da wancan bawan Allah yake faɗa. Ita ma ta saka mana wani faifan bidiyo a shafin ta na TikTok inda yake gogayya da wancan maganar da wancan bawan Allah ya faɗa, abun kamar da ƙanshin gaskiya kuma da rashin gaskiya. Sai dai masu kallo ku ne alƙalan yanke hukunci. Mu ba za mu iya cewa komai ba. Bacin saka muku bidiyon da za mu yi, sai ku gani da idanku kuma ku tabbatar da cewa shin wannan dalilin zai iya sa Nafisa ta bar shirin film din labari na, ko kuma ba zai iya sa ta bar shirin film din labari na ba. Abu na farko da aka fara yi a cikin shirin film din labari na shine, film din labari na ya fara samu asali ne ta inda mahaifiyar Samayya ba ta da lafiya. Ta je tana neman kuɗin magani ka'in da na'in domin ta siyo ta rufa mahaifiyarta asiri. An samu sato kasa katsi, an samu damuwa, ya ci aka ce likitan ya ce sai ya yi amfani da ita zai samu kuɗin. Hakan ne ya sa Samayya ta ƙiyadda sai katsam sai Mahmud ya zo mata. Zuwan Mahmud ke da wuya, Mahmud da ya tallafa mata shi kenan soyayya ta ƙulli tsakanin Mahmud da Samayya. Duk lokacin da Samayya Mahmud ya mata wani abu tana tuna irin halaccin da ya yi na ceto budurcinta da ya yi. Hakan ne ya sa Samayya ko me Mahmud zai mata ba ta ƙyamarsa. Daga bisani ma da aka yi bincike sai aka gano mahaifiyar Mahmud ko kuma mahaifin Mahmud ɗaya da Samayya.
hakan ne yasa Mahmud Fayadi zuciya mutu a cikin shirin fim din labari na ita kuma Sumayya ta bura tsumma mato yan kidnapping suka kama ta saboda mutuwar wannan tsohon saurayin nata Mahmud shi amma matashin maganar da yake cewa laifin Aminu Sairan ne ya ce wai tabbas wai jaruman cikin shirin fim din labari na ba a iya biyan su albashin da ake biyan su amma wannan fitaccen director Aminu Saira yayi tirye Allah wade da wannan maganar bawan Allah ya ce ƙarya ne in yana ganin kamar ƙarya ne ko kuma ba hakan bane shi yazo ya same shi ya ga mai haka ya ce shaci fadi ne a magana ce ta kanzan kuregi kuma magana ta wannan bawan Allah Aminu Saira ya ƙara mana da hasken cewa maganar sa babu tushe balantana makama kawai magana ce ya lailoyo magana ya ji ya ci ya koshi ya rufa kansa a daki tukunne fadi magana san ransa amma Aminu Saira ya ce yana kiyayewa magadadin fiye da yace ake tunani ya ba masu bibiyar wannan bawan Allah shawara cewa idan fa kun yi gaskiya kanku in ba ku yi ba ma kanku yace ya tara jama'a ne domin ya ringa fada kai albarkacin bakin sa yace shin why not menene dalilin da yasa sai ka fadi wata magana mummuna tukunna zaka je ka sa abinci yace su masoya ba a haka ake neman su ba tabbas in kana son masoya in Allah ya baka masoya ka lallaba su kariri ta su su zama zakaran gwajin dafi ma'ana dai a duniya su zama su ne lamba daya kowa wanda ya san su masoyinka masoyinka ne kuma makiyinka gwa makiyinka ne aka ce da yawan fada gware yawan dariya duk inda masoyinka yake masoyinka ne to mu ma masu sauraro waɗannan ku fa masoyanmu ne ku danna mana subscribe sannan ku danna alama ta ƙararrawa